yanzu karfe 6 bai zo ba. Karfe 6 har yanzu bai zo ba. Yana yi mini iskanci yanzu. Na gaji wallahi. Baby haffa. Baby. Kar ka yi mini magana. Me kuma na yau? Ka fada mini karfe 4 yanzu karfe 6. Da ni ina jira a rana. Ba na so wannan wasa. Kana yi mini iskanci. Sorry babe dan Allah kin san ina sanar dai ba zan mutu wannan abun ba ko? Shikina. Ni ba karamin yaro kana yi mini iskanci. Ki hakuri baby mana dan Allah ki hakuri. Ki ma kin san ba uzi ba abin da zai tsare da ni. Ka san yadda zan shawo kanki. Ki ma kin san ba wani uzi ba abin da zai sa in tsaya haka. Ki hakuri kin ji? I'm sorry dan Allah. Kin ji? Mai dankali, mai goruba, kayan alatu, bara na ce miki zintu. Mai goruba, mai kunun ayana, mai haskaka raina. Mai dankali, mai goruba, mai kijinya, mai atilar Hausawa. Baby, Dan baby. ina son tambaye ka. Okay, ina jin ki. Baby, me dankali? Okay, baki san dankali ba? A'a. Ai da Hausa ne dankali. Turanci shine sweet potato. Ni ne yanzu sweet potato. A baby irin waka ne kawai just irin na soyayya haka. Ni yanzu baby naka kana fada mini sweet potato. Ni sweet potato ni. Baby wasa ne ba? Wani wasa wannan sweet potato? Na wasa. Baby irin cikin love ne fa wasa. Wani love wani da Allah malam. Baby ba kya jin Hausa ne Ba na so me sweet potato. Shikina da Allah sweet potato Sorry, sweet. Ba na so karka fada mini sorry. Sweet potato. Assalamu alaikum baby ni da ke ne. Babu mai raba mu tare ni da ke ne. Rayuwa da matsala in babu ke ne. Kunun zaki na zana shana roke. Abinci ya da kuma zaki zubo ne. Ki yi sauri duba mara ta ya kone. Indomie ne na ta ci tuwo ne.